lafiya, akan ya ba mu haɗin kai, akan ya ba mu son juna, akan ya mana maganin dukkan fitinar da ta fi ƙarfinmu, akan ya kiyaye mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da abokananmu da maƙotanmu da musulmai gabaki ɗaya a cikin biranenmu da ƙasarmu gabaki ɗaya. Yau abin da aka yi kenan, kuma duk mutanen da mai martaba ya gani a nan sun zo ne dan Allah, dan annabi, dan soyayya su da take tare da alƙur'ani. Kasar ke daɗe mun san inda kake da soyayya da alƙur'ani, mun san kuma dangantaka halifa da sarki da rasuwa. Allah ya jikan su gabaki ɗaya, Allah ya jikan magabatan mu gabaki ɗaya. Idan ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani, kuma Allah ya baya albarka. Sarki da daɗe zuwanka wannan waje yana da muhimmanci don yana nuna shugabanci na addini, shugabanci na tsoron Allah da bin Allah. Ka ce wannan rana ba za a zo a wannan hatama ba babu kai. Allah ya baka ikon zuwa, ka zo kuma an yi wannan hatama. So a halin yanzu zan kirawo Sheikh Dr. Yusuf Ishaq Rabiu ya yi hatama ta musamman a gaban sarki. Bayan haka za mu nemi mai martaba ya yi addu'a ta musamman. Bayan haka za mu samu khalifa Alhaji Nafi Rabiu ya cika mana da addu'a. Jama'a, kafin mai martaba a zunan ya ba da izinin cewa to Allah ya roƙi mutane cewa duk lokacin da aka samu hali ai addu'a akan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya ba mu son juna, Allah ya kare mana dukkan fitina da za ta zo. Ko ba nan me zami mu karanta shi, in yana nan ana karanta miliyan yanzu domin albarka abin da ya sai mai miliyan 10 ko miliyan 100. Saboda haka jama'a kan Allah mu cika. Shi ne soyayya tsohuwa, ba za a manta da ita ba. Sai da tuna Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 19 ta arziki. Saboda haka da taransu manzon Allah ya manta da kowace irin mata a duniya. Aka ce manzon Allah ba za ka aure ne, sai akwai sauran mata sai nake. Ai ni sai nake Khadija ce kadai mace. Aka ce ai ga saurata nan ga Aisha tunan da ya auri Aisha, idan abokanan ita Khadija suka zo manzon Allah ya rinka taitayi da su, yana mara balale da su. Rannan sai Aisha, dama ana cewa mace za ta iya koye soyayya ta shekara 40 amma ba za ta iya koye kishi na awa 1 ba. Saboda haka taimake ka wannan sunan sa Rasulul Ahadi, kuma 'ya'yan halifa da mu masoyan halifa, 'yan amanar halifa, to ba za mu manta da wannan ba. Kuma a kullum kauna da ke tsakanin sarki Ado Bayero, Allah ya jaddada masa rahama, da halifa Allah ya kara jaddada ta. Dama mutuwa ba ta yanke soyayya, kuma ba ta yanke alaka, saboda haihuwa sirrinta da amfanin ta kenan. Allah ya taimaki sarki ya kara wa sarki lafiya. Kamar yadda Alhaji Karimi ya faɗa a madadin 'ya'yan khalifa, tun daga kan khalifa Sheikh Malam Muhammadu Nafi'u zuwa wanda ya fi kankanta ce 'ya'yan khalifa da danginsa da mu masoyan khalifa, muna yi maka godiya akan wannan kulawa da aka yi mana. Allah ya saka muku da alkhairi. Mu karanta ulhuwallahu sha ɗaya da niyyar Allah ya kai wa sarki Ado Bayero, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ƙara ɗaukaka matsayinsa, Allah ya saka masa da alkhairi.